watan da aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata ne mai albarka. A cikin wannan wata albarka ya iso duniya, hasken da ya fi kowane haske ya zo duniya sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata aka samu ranar da Allah maɗaukacin sarki ya halicci hasken da ya fi kowane haske daraja, ya halicci wannan haske a jiki mai daraja, a jikin mahaifin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullahi. Sannan kuma Allah maɗaukacin sarki ya sa ya fitar daga wannan haske daga jikin mahaifin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaifin shi mai daraja ya ɗauka wannan haske ya miƙa jikin sayyidatuna Amina, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja. Sannan mahaifiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidatuna Amina, uwa mafi daraja, uwar da tafi, mahaifiyar da tafi kowane mahaifiya daraja a duniya, ta haifo mana haske, ta haifo shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata aka samu ranar da duniya tana cikin duhu saboda hasken da ya fi kowane haske bai zo duniya ba. Aka haifo hasken da ya haskaka duniya, hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo duniya sai ya haskaka duniya da hasken shi da ya fi kowane haske daraja. Da ya zo duniya sai ya sa duniya ta yi daraja da darajan shi da ya fi kowane daraja. Da ya zo duniya sai ya sa duniya ta yi albarka da albarkan shi da ya fi kowane albarka saboda shi ne mubarak sallallahu alaihi wasallam. Aka haifo hasken da ya zo ya kawo adalci, ya kawo kyau, ya kawo kyauta, ya kawo imani, ya kawo addinin musulunci duniya sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara rayar da addinin musulunci bayan mutane sun bar addinin da Allah madaukakin sarki ya kawo su. A cikin wannan wata annabi Muhammad wanda ya fi kowa kyawu ya zo duniya, aka haife shi a gari mai daraja a garin Makka, ya zo ya rayu a garin Makka, sai ta zama Makkatul Mukarrama, ta yi daraja, ta yi girma saboda haske ya zo ta. Da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, sai Madina ta zama Madinatul Munawwara saboda mai hasken annabi ya zo ya haska wannan gari, sai ta yi haske da hasken shi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata aka haifo Mustafa sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata aka haifo Al-Aminu sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata aka haifo Taha sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata aka haifo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata aka haifo Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata aka haifo Al-Mubarak, wato Mubarak sallallahu alaihi wasallam ya albarka. Allah ya bamu daga darajan wannan wata, watan da aka haifo shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik.